Ku ziyarci dan alahji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Bara mu ga irin da ma zan fara yin interview ne ma wai. Yawwa, ya kuma na garanci a bace. Na Allah kai hakuri. To shikenan amma waɗannan suwa ne kuma kusa da ke. Kai, fara mata abin da za ku fara mata. Me yasa ba ki kula shi? Mariya, me yasa ba ta kula ka kuma? Kaga malam wannan fa riga da an bare ta kawai kai da inda kai. Messi, kike ga mun ko fa ne ba kawai an riga da an bare ki. A gida an riga da an bare. Dulun war wanda ya bada ke. Dabus din mu kenan. Ya goye kura ba wando dan uwarsa. Dakata idan ba sai ka kashi. Idan kai ki mai abin da ka faɗa. Ya goye kura ba wando dan uwarsa. Babun ta fa kenan. Kai ina Messi ko ba gida. Yau ina sai na kashi wannan ka tafi ko bara na ga ma idan ba sai na kashi ka bugu. Kai Messi ya tafi mana gidan zawan mana yau din nan zan kashi wannan ka tafi. Har a garin nan zaka zaki babu. Tafi mana yau sai na kashi ka yau. Na daina ma wayan. Ka gafa in ban tashi kai in ban tashi kai. Kai ni za ka raba. An ka kai ni za ka raba. Ni da bare kuwa ka mai lallabawa yake. Kai kin yi saman kira ki kice zaki mu. Ahele kana ga abun da wannan katin idan ke ne ma ni za ka mai. Sai na kashe shi. Da kai da wai za ka yi wannan katin kana ganin sa kato da shi. Ni kaɗai nake ya. To amma kuma shi ne kuma inda ba garin nan. Wanda ba garin nan an san shi. Duk wata daba a garin nan babu wanda baya shakkan bugawa da ni. Wata ƙarya kake yi, munafiki. Ku ziyarci dan alahji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.